gatana, wato san abban faɗi mutum mai cetona. In kaman haka babu sauran tsoro a jikina, rabu kai yi salati ga shugaba gatana, sada halinsa cikin salatin ne manufana, har sharifansa waɗanda sun suna kirjina, kamar Umar, Aliyu, Abubakar har Usmana. Rabu za shegun ne kamar su Shak Tijjani da Shehana Burhama in ya mai kaulan, kasa da Shak Gibrima mai wuridi Rabbani, su ma masoya ne a yagurin dan Adinani. Gaji farkon matsayi ana bukatan kowa, shi kadai ne girma isarsa ta fita kowa. Ila guda famin zan yabo ga karshen tazara, na sani rayuwar zan saya wuce min madara, akan zancen wasu na zuba sa shara, dukkanin mai kaunar sa ya wuce yayi tazara. Sannu mai kyan sura ubangidan darajoji, tsakani na bazancen wani kasan bana ji, isar isa da ya kai ka wuce ayi makin ji, babu san da ya kai san kana amince na ji. Mai san mu shine wanda an yi duniyar ne dan shi, da ka guje masa to gara ma ka kusa ya shi, ko ka shiga wahala wanda ba a yi ma karshe, sassane mafita rayuwar gaba ka haushi. Gaji farkon matsayi ana bukatan kowa, shi kadai ne girma isarsa ta fita kowa. Abu ne na kadi yau na zo da yan baitoci, ina maso wani ganawar rayuwar bangoci, kai ka so masani wanda sansa ya wuce barci, shi kadai ne masanin da ya wuce likitoci. Annabi ban kogin san ka ne talin kayata, ni da koko na shigo a san ka kai min gata, bara nake karan san ka karka yi min rata, ni kawai na muke san ka ya wuce rayuwata. Dukkan masoya a gare shi ba su zancen kuri, idan ka so shi kawai ka wuce ayi maguri, ko ka fi so ka biyewa wannan zai makuri, san sa daɗi zancen wannan sake man ware. Gaji farkon matsayi ana bukatan kowa, shi kadai ne girma isarsa ta fita kowa. Gaji farkon matsayi ana bukatan kowa, shi kadai ne girma isarsa ta fita kowa. Ana batu na zuma wa yake batun wani bauri, idan ya zo kukan shi kawai yake wawari, idan ya buɗe hakoransa sun wuce zinari, idan ana magana ta zane nake saurari, ta ji girman da ya zarce girma a kowane sauyi, ko me ya ce yayi an gama babu zancen sauyi, idan ya hau dutse ma gabarsa ke sawaye, ko duhu ya ba haske gurin yake ba sauyi. Annaba ba dan shi ba da mun budu ba sauyi, mai san mu ne shi wallahi babu zancen sauyi, ko me kake daraja ta sa kake ti wallahi, tabbas ba dan shi ba rayuwa ba ta sauyi. Gaji farkon matsayi ana bukatan kowa, shi kadai ne girma isarsa ta fita kowa. Gaisuwa gun mai tsari yabon ka ni ne marari, isar ka ta fita kowa a san kama na zari, mai iya walittu duka ya abin fari, yabon ka ni ban komai ba gaskiyar lamari. Sallama ta a gare ka da haka tambayi, sallama ta a gare ka mai kake so an yi, sallama ta a gare ka mai cikar ayoyi, ko ne kake so ka faɗe shi rabbana jini yayi. Mai ma ya lagu ba komai a yadda ya so shi ɗaya ne, mai kyan da babu irinsa wallahi kwara ɗaya ne, wa ya kira yi wata ta zo da aishi ɗaya ne, babu baiwar da ta kai irin ta san shi sarki ne. Gaji farkon matsayi ana bukatan kowa, shi kadai ne girma isarsa ta fita kowa. Kai ne guda ɗaya wanda duniya babu irin ka, kai ne guda ɗaya wanda babu sanda ta kai taka, kai ne ilahu ya baiwa kauna da babu irin ka, ni ma ana bin rayuwa ta ta zamban sarka. Gaisuwa gun mai tsari yaban ka ni ne marai, isar ka ta fita kowa a san kama na zari, mai iya walittu duka ya abin fari, yaban ka ni ban komai ba gaskiyar lamari. Mai cika mai jimbatsa kaunar ka ta wuce tsatsa, idan da so ba kai ba wallahi ba na tsotsa, da girman san da ba kai ba dole ne zai lotsa, ka soniya mai girma da san ka ni na motsa. Gaji farkon matsayi ana bukatan kowa, shi kadai ne girma isarsa ta fita kowa. Mai yabo abba kafi anan nake so na tsagaita, kuskure rabu a yafe dan ya sarba ban bita, gane ba ko